Kai. Binafa. Shi ranar da ka ansa number na Elgai baka kira ni ba. Sorry, Binafa, that's a content. Ni in na karɓi number mace a content, ai ba ma na saving. I'm so sorry. Like wallahi na content ne. Zan iya zama? Why not? Ga kujera nan maso. Ban gane content ba. So I just make it for content. Ni na yi ne don kawai wasa. I don't think. Dama ana wasa da zuciya ne? Me kake nufi? To yanzu ka taɓa tunanin ma zan ganka a nan? Kenan kana nufin dama shi kenan? I just like ko a time din aikin ce kina da saurayin ki yana ina ne zai zo. So ni kawai na yi shi ne. To me yasa ka amsa number na? Me yasa kuma ka zo ka zauna tare da ni haka ɓata irin wannan lokacin? Just a content. Ke baki ga bidiyon yayi yawo ba? Ai content. Okay, dama kai amfani da ni ne saboda ka samu followers da viewers? No, ba haka bane. Karki wani tunani da ban kuma ba dan haka bane. Kawai just ni ina maybe in kin kalli content na za ki ga ina yin shi ne kawai. To what if na fara son ka? Ai na san hakan ba zai yiwu da gani na kawai lokaci ɗaya ki fara so na kuma. To yanzu da kuma na ƙara ganin ka a nan fa. To a yanzu ina hutawa ne. Me faru? To yanzu me kake nufi? Ni ban fahimce ki ba. Ban gane baka fahimce ni ba. Ai a ranar cewa fa kai kana so na. Listen to ai content ke baki fahimci content. Ban gane content ba. Ana content da zuciya? I'm sorry, to ki hakuri. Ba ni zaka ba mu hakuri ba, zuciyata zaka ba mu hakuri in har za ta saurare ka, in har kuma zaka iya ba ta hakurin. Saboda ni gaskiya yanzu na fara son ka. Ya naga kaman ka dauka abin wasa. No, ba sai na dauke shi ba. Na ji kaman kin ce kin fara suna ni. That's why abun ya ban dariya. Kwarai ma kuwa, da gaske. Sorry. Ka daina ce min sorry, ban gane sorry ba. To yanzu me kake nufi? Ina son ka. Ai ba na soyayya. Dole za ka yi. Saboda ina son ka. Saboda ina son ka, Huzaifa. So ban san me zan mace miki ba. Normal hakuri zaki ki danne wa zuciyarki because of ni ba na soyayya. Ya ake ba ma zuciya hakuri? Ba ta. To Binafa. Zuciyarki ta yi hakuri. Ni Elgai ba na soyayya. Ka daina kiran Binafa, zuciyar zaka ba mu haƙuri. Na zuciya. Magata ba ai a jikinki take. Za ta saurare ka ne kaɗai idan har ka amince da wannan buƙatar nasa, ka gane? Maganar ma wai kantin bai fara ba. Yanzu kina ji bari mu baki number na. Yaushe sai mu karasa magana. Yanzu dai na zo na ɗan huta ne ban san. Ina baka hayaniya. Ba wai kina ban hayaniya bane. Listen, you are so fun. Samun ni ganin ki ma a taron anan like ya bani farin ciki. Samun number. So ki cire mu. Zan kira ka. Kuma ka tabbatar ka ɗauka. Kuma maganar soyayya tsakanina da kai yanzu aka fara. Za dai mu yi magana. Ka daina dariya fa. Me ka ce dama lokacin in yi saving? Yi saving da uban ƴaƴanki. Wayo. That's nice. Thank you. Na gode. In karki damu ana together. Zan tafi. Zan kira ka. Za ka zo ka ga mama na. Kayi alƙawari dama aifa ne. Zan zo in ganta. Ba damu. Thank you. All right. Bye bye.